ke kina ina ne wai ah wani irin abun ne haka wani irin abu ne abun ce haka yake ce kamfanin tsakuwa ina ita uwar dakin naki take ita nake son magana da ita ta zo ita uwar dakin naki lafiya ina lafiya wannan shinkafa kaman kamfanin tsakuwa ke jeki so nan wanne zan ga ya miki akan irin wannan yanzu nake duba gaba ki daya gurin nan ba kowa dan Allah karfa min asiri kaga tunda aka rufe boda shikenan shinkafan da muke samu kenan atilba dan Allah har yanzu kina amfani da irin wannan shinkafan baki da labarin shinkafan ingel shinkafan ingel kwarai kuwa shinkafan ingel Turkash sayan nagari mai da kuɗi gida yanzu nesa ta zo kusa shahararren kamfanin nan Ingel Investment mai rairayewa da tacewa da kuma tsaftacewa ya zo mana da sabon samfurin tatacciya kuma tsaftatacciyar shinkafa wanda ko gurin taunawa zaka ji ta gwanin laushi ga dadi ga gardi sannan ka haɗe ta sumulufi baka lafiya ciki lafiya kamfanin Ingel Investment tana zaune ne a sabon use karamar hukumar Tafa dake jihar Niger a kamfanin su dake daura da gidan man Kalasman anan sabon use ko kuma wacce take kan layin secondary anguwar Hausawa sabon use domin samar maku da lafiyayyar shinkafa wanda take dauke da dukkan sinadaran da ake bukata domin gina jiki da lafiyar jiki shinkafar Ingel Investment mai kyawun launi da danin dandano ga auki shinkafar Ingel Investment lalle ita ce ingantacciyar shinkafa wanda hukumar kiwon lafiya ta aminta da ita shinkafar Ingel Zabin kowa ga farashi mai sauki. Kana san shinkafa ta gari. Garin zayo Ingel Investment na usai. Kana san shinkafa ta gari.